ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Tofa wata sabuwa wani abun kunya ya sake afko a masana'antar Kano. Shahararren jaruman nan mata wato jaruma Momi Gombe da kuma jaruma Aisha na Jamu wadda aka fi sani da Aisha Izzatu. Ana zargin su da laifin maɗigo wato lesbian. To jama'a wayannan jaruman Kano din ana zargin su ne tun a watan Fabrairu da ya gabata. Yanzu dai masu kallo ba za mu kai ku zuwa ga shaidar da za ta nuna muku faruwan hakan. Amma idan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. To sai dai mu ce Allah shirya, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode.